Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai mu je zuwa. Kai a matsayinka na ɗan adam mahaukacin ina ne kai, an shayar tsohuwar karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna, to wanda kuma ta shayar da manzon Allah nonanta fa, ban magana haihuwa ma, nonanta kamar Halimatu Sa'adiya. Kai yanzu ka ce Halimatu Sa'adiya za ta shiga wani guri ba aljanna ba, ta shayar da annabi nonanta, to balle wadda ta ɗauki manzon Allah a cikinta wata 9 da kwanakin da ake, ta kuma haifi annabi. Kowa ya tambayi 'yar uwar shi mace ko kuma matar shi, don tambayar irin wannan ga iyaye rashin kunya ne, amma ka tambayi wata 'yar uwa ko kuma matarka ya haihuwa take, ya ake jin haihuwa, to ta haifi annabi, ta kuma shayar da annabi da nonanta. Sannan a ce wannan wai ita ce wadda za ta shiga wani guri ba aljanna ba, saboda Allah, saboda Allah. In kuma ka ce iyayen annabi su biyu, hadisai da yawa sun tabbatar in yaro karami ya rasu bai kai munzali ba zai ceci iyayen shi. In mutum ya yi azumi ranar arfa yana da ceton mutane da kafaran shekara 2. In mutum ya yi kaza, in mutum ya haddace Qur'ani yana da cecen iyayen shi ranar tashin alkiyama, wanda ya haddace alkur'ani. To wanda kuma ya zo da alkur'anin fa, shi kuma iyayen shi ba za su shiga aljanna ba? Ya kamata mutane mu sa hankali, ya kamata. Anya da'awar da muke da sunan nan ta gaskiya ce, anya wannan da'awar da muke yi ta gaskiya ce. Malamanmu kullum ba su da aiki sai ɗauko kadiyar iyayen annabi su ci mutuncinsu, mu kuma muna yi musu kabbara. Anya addini muke yi kuwa? Duk abin da ya shafi irin su inyas na kaula, shi ma cewa iyayen annabi suna wuta, amma yanzu yan tijjaniya suna zagin ahli sunna suke faɗa wannan kuma, amma sun ki zagin inyas. Wannan matsala ce da ta sa wasu suka rubta, da yawa ahli sunna sun rubta akan wannan matsalar, da yawa yan bid'a amma sun rubta irin su inyas. Da haka matsala ce mai, kuma ba yanda za a yi maka a kotu in ka faɗe ta. Dalili abu ne da izo da mai fassara cikin sunna, abu ne ya zama yana da ɗauka fassara sama da 1 zuwa 2, sai dai kawai a kalle ka a matsayin wawa, ka danganta wa iyayen annabi abin da ba Allah ne faɗi shi ba. An bai ci wannan, kuma da yawa yanzu ahli sunna ai suna dawowa daga rake wannan hadisi, waccan fahimta suna canja su dawo litun da kan mu da abam kom gafil kuma kunna mu'azzibina hatta na ba'sa rasula. Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai mu je zuwa. A'a, bana nan fa, na fita, ban san kuma ko da wani lokaci zan dawo ba, amma ina so idan sun zo su a gaya masu cewar kawai su kira ni, domin ban san ko da wani lokaci zan iya dawowa ba. Ina fatan an fahimci magana ta.